A wace shekara ka iya brush? Yau ka biyo ni magani shin ka iya brush ko akwai sauran gyara? Kaso 80 na cikin mutane haka suke brush. Kuma a ce tunda an ce sama da ƙasa ne sai mutum ya rika yin haka. Duka wa'innan guda biyun su ne ke ja idan ka gan brush ɗinka sai ka rika ganin jini ko kuma dashin ka ya rika zanzarewa. Asali ma idan kana yin wannan brush din zaka rika ganin wani datti yana taruwa a ƙarƙashin haƙorinka kayi ka fidda wannan dattin ya ki fitowa. Ba dan komai ba saboda kana yin brush din ne ba daidai ba. Da haka biyo ni nuna ma yanda zaka yi brush ɗinka a yau. Amma ka manta ka tura ma 'yan uwa kai min likin sannan kuma kai comment da abu mai daɗi yanda zan samu ƙwarin gwiwa ci gaba da baku irin wa'annan abubuwan. Akwai hanyoyi da dama da ake bi masu sauki domin a wanke baki amma wannan da zan koya ma yafi kowanne sauki a cikin su. Idan zaka wanke bakinka abu na farko da ake bukata ana bukatar ka dan bude bakin haka kakkace zaka rufe shi gaba daya lala ka dan buɗa sa tukunna ka raba tsakanin haƙorin sama da ƙasa daga nan sai ka fara share shi a haka a hankali a hankali a hankali a hankali ba haka ba brush ɗinka ana son ka dan kwantar da shi ne ka dan yi madasashin tausa sai ka fidda saboda shi zai bada daman ka rika shiga tsakankanin haƙori da haƙori yana fiddawa haka ka gani you see haka shi ma haka na ƙasa idan ka zo shi ma haka za ka yi mai haka za ka share shi haka za ka share shi a hankali idan ka zo nan lungun ana da buƙatan kai haka idan ka zo nan sama ana buƙatan kai haka ma idan ka zo lungu na harshenka haka za ka rika share shi a hankali abun baya buƙatar ƙarfinka abin da kawai ke bukata dabara ce kamar yadda kake shara idan ka ce za ka kwantar da tsintsiya a haka sharar ba za ta yi ma daɗi ba amma idan kwantar da brush din haka you see kamar haka ka kwantar da shi za ka iya share duk abin da kake bukata kamar yadda nuna muku haka kai a wace shekara ka iya wankin baki ka gaya mu a comment section